Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda muka saba kawo abubuwa na karuwa. Insha Allah yau mun zo muku da wani app wanda insha Allah in dai kana yin posting ka cancanta abin da ka samu za ka samu $5 har $10 har $15 $30 ya danganta har illa masha Allah. Wannan suna kawo campaign kala-kala. Wannan me ake so shi wannan Gimi su ma sun ba wa creators dama su je su creating content nasu, wannan na bidiyo ne, wannan idan kai bidiyo, wannan sun yi an ba da damar mutum ya yi amfani da AI. Idan za ka yi bidiyo za ka iya amfani da AI ka yi bidiyon ka. Wannan akwai criteria da suke buƙata idan ka yi posting, idan ka cancanta abin da ya fi samu za ka yi posting, kuma idan ana biyu za a ƙara maka yawan earning da kake samu. Idan ka yi posting za a baka $5, so mutane kuma suna daɗa shiga suna kalla suna liking, to daga $5 ɗin nan za ka iya zuwa ka tashi zuwa $20 har zuwa $30 har inda ya sauwaƙa. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna mana yadda mutum zai buɗe account har ya fara benefiting a cikin wannan GimiApp wannan muka kawo a wannan bidiyo namu. So kar a manta a yi subscribe na channel namu, a yi liking, sannan kuma a yi share ga 'yan uwa. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. So bari mu fara, bismillahir rahmanir rahim. Bayan app ɗin ya buɗe maka, abin da za ka yi shine kai baka taɓa buɗe GimiApp ba, so abin da za ka yi za ka je ka creating new account, get started store, tura maka code da za ka je ka ɗauko. So ni ma bari in ɗauko nawa, bari in je in samu. So bacin ya buɗe ma haka sai ka creating username naka da wannan kake so. So ni bari in creating nawa shine King X Mr. King, you know Kings. King, the King ba, the King. Last name Mr. King. Let me check the Mr. King's username, the King. So kowa ya choosing username nashi, kun gane? So ni gashi nan ready kai choosing username naka mai kyau, you know, za a gane ka King X. So let me go on. So anan sai kai zafi kasar ka, state din kasan ka, sai Nigeria kasar mu ta gado. So sai kai continue. So in kai continue sai kai choosing X naka, kai under 18 to 25 ne, kai under 26 to 35. So ni zan yi choosing 18 to 25. So let me continue. Sai idan mace ne sai ka sa, idan mace ne ke sa female, idan namiji ne sai ka sa male. So sai kai continue. Idan ni a nan abin da za ka yi shine kai abin da za ka ɗauka a nan in ka zo, so ai mu creators ne, sai kai danna creator, sai ka danna continue again. So bacin nan ka zo sai kai selecting, sun ce kai selecting abu uku wanda kai ka ce kai content creator ne, kai wanne iri ne. So mu za mu ɗau video content da audio broadcast, za mu sa kuma graphic design, you know. So za ka iya selecting ma over 3, you know. So waya interest me wannan guri kake da sha'awa a ciki app nasu. So mu za mu choosing educational web 3, you know, web 3, muna ɓangaren web 3. So anan, you know, suka ce me ya kawo ka naka, so mu za mu zaɓi, mu neman kuɗi muka zo kawai, neman kuɗi. So sai kai wannan na term and condition nasu, sai kai agree, sai ka danna continue. Now boom, account ɗinka yayi normal. Yanzu sai ka zafi wanne content ya ka fara yi. So idan muka duba ga content na farko, wannan shi har yanzu full ɗin shi ba a cinye ba. Wannan idan kuka ga an kai ƙarshen nan, so an cinye full ɗin. Wannan live ne, wannan gashi nan, wasu za mu shiga mu ga. Wannan in kai creating video wannan yi, za a baka wani percentage a ciki wannan kuɗi da ake warewa. Let me check mu ga.
So za mu yi ƙasa, so duk wani project, duk wani content da kuka gani an saka, so za ku ga criteria da ake buƙata, ga abin da ake buƙata ka yi sa'in kai uploading bidiyo naka, gashi nan dukkan abin da ake buƙata mutum kafin ya yi bidiyo, gashi nan kuma ya yi posting. So za mu duba ga wannan shine bidiyon wanda yake asali, wannan aka yi, wanda za ka iya kwatantawa ka yi creating kuma su baka. So za mu tafi ƙasa, ga wannan ya yi creating an bashi $1.9, you see, shi kuma wannan an bashi 0.15, shi kuma wannan an bashi 0.34, wannan an bashi $1.75. So in kuka duba wannan fa, wannan ya samu $15.75 a bidiyo ɗaya kawai. You see ga wani 0.9, 0.4, so ya danganta da yanayin content da kai, ga wani $5 shi ma. So it depend how you create the content is very good, kuma amfani da AI is allowed. Kun gane? So za mu tafi na gaba. Kala, you see ga wani ma, ga wani, so kun gani akwai content kala, so za ka iya zuwa creating, so in Allah yadda zan yi creating guda ɗaya wanda na yi bidiyo a kan shi, zan je in yi posting. Kun ga wannan me suke buƙata mutum ya gashi nan abin da suke so mutum kai downloading na wallet nasu, kai connecting da green card, gashi nan kai capture your green shopping journey from proud to check out, so duk gashi nan sa'i idan za ka yi posting, gashi suna so idan mutum zai posting, idan kai posting, sai kai fari, sai ka sai kai kamar laki, zan nuna yanzu kafin na yi posting din, bari mu ga. So kun gani yana abubuwan suke, wannan an bata 0.016, wannan 0.2, gashi nan kala, wannan 0.19, wannan 0.4, ga wannan kuma $7.45. You see, so after this za ku ga akwai campaign kala, sai wanne ka zafa, so zan nuna yadda mutum zai yi submitting aikin nashi. So za ka danna wajen yanka ukun nan, so ɓangaren payment za mu danna wurin nan wajen dollar din nan. So idan za ka withdraw na kuɗinka, you must be at least, idan za ka withdraw ka samu ɗan kuɗinka a ciki sai ya kai $10 za ka iya withdraw. Sannan idan ka zo, shi baya buƙatar ka connecting wallet komai, da farko za ka zo gurin nan za ka sa withdraw, USDC suke bayarwa dama, so za ka danna maximum dala nawa ne da kai, amma sai ya wuce $10 za ka iya withdraw, shine daga $10 kai, minimum shine $10. Sannan kuma kamar yadda suka faɗa, idan mutum zai withdraw kuɗinsa da ya samu sai ya using BST Ethereum, BST USDT, kun gane? So kan base kai BST base, kan mutum ya amfani da Ethereum sun ce akwai high gas fee, kuma mun sani dama. So Allah ya bamu sa'a ya taimake mu. Sannan kuma ɓangaren idan mutum zai withdraw na kuɗinsa, Ethereum USDT zai ɗauko address, amma base wanda da kun gane, kan mutum zai ɗauko Solana, kan mutum zai ɗauko Arbitrum, kan mutum zai da sauransu. Kawai abin da mutum yake buƙata shine ya je ya ɗauko Ethereum USDC base wanda zan nuna mana shi ma mutum zai yi ya ɗauko wannan wanda zan nuna mana in case saboda gudun matsala. So da farko zan fara yin posting, ku gani, sai ku gani yadda mutum zai yi submitting. So za mu je wajen posting, bari in ɗauki content da zan yi, bari in ɗauki wannan. So yawwa, sannan akwai wani abu da baran gaya muku ba, shine akwai gurare da mutum zai iya posting, ba lallai sai iya Twitter ba, za ka iya yin posting a Instagram, za ka iya yin posting a TikTok, za ka iya yin posting a YouTube. So mu za mu yi posting ne a ina ran yi posting din ne ma, let me just let me check, yanzu zan yi posting a Twitter, so bring posting, so after this, let me go to Twitter and then posting.
So gashi na zo cikin Twitter gashi nan na creating post nawa. So after this gashi nan already na yi creating posting nawa. So zan kwafo link, zan koma cikin app GimiApp nawa, na preview. So bari mu jira mu. So already gashi sun nuna mini gashi posting nawa wannan ne. Kun gani wannan ne a Twitter gashi ya fito gashi. So after then zan kuma sai in danna submit post. So haka duk wani posting da kai a Twitter ne, Instagram da YouTube da sauransu, so kai ma haka zai nuno ma ainihin abin da kai posting. So yana nuno ma haka shikenan yayi all set, sai kai closing nashi. So da ya nuno ma haka shikenan kayi posting normal, za su yi reviewing su daga baya ka gan shi. So yanzu za mu koma cikin, za mu koma cikin wajen withdraw. So gashi mun shigo. So a nan zan shiga, zan nuna mana yadda mutum zai ɗauko wallet address nasa na base. So bari in shiga get io ɗina, na shiga get io ɗina. So bari in je in yi depositing. So za ka shiga on chain deposit. So sai kai searching USDC. So haka mutum zai searching USDC, ba USDT ba, USDC. So bacin mutum ka yi searching, sai kai clicking. So bacin ka yi clicking gashi nan ya kawo maka option da yawa. So abin da zaka ga Ethereum, ga Aptos, ga Arbitrum. So ka ɗauko wa'innan, me za ka ɗauka kai? Base. Duk wannan ka ɗauka wannan ba haka ba a cikin wa'innan, so ya zama na za ka yi asara abin da so bari mu ɗauka base. So gashi za mu sa wallet address namu. Sannan kuma mutum ba dole sai da get io ba, ko metamask ko trust wallet ko kuma bitget ko kuma ko babu, dukka dai ya zamana dai ka ɗauko Ethereum, USDT Ethereum base. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar a manta a mana liking, a subscribe, a tura wa 'yan uwa domin su amfana. Da ka yi haka sai ka yi danna verify address, shikenan za su tura maka. Kamar yadda nace minimum withdraw shine $10. So na gode, Allah saka alkhairi. Kar a manta a mana liking, a subscribe, sai mu haɗu.